gidan rediyo na tarayya. Ai,
dankalin turawa shi ma ya zo gidan bikin baba. To wannan bikin gidan rediyon jihar tarayya kaf kin sai da yi mita da shi baba abada ba ni renar baba. Alhaji Ɗanlami Nasarawa la ilaha illallah ya ga dan Audu ne gidan baki. La ilaha illallah wa tabu Usainu madalla. Saboda masu sauraron mu a nesa ba gani suke ba ko da yake masu